Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau darasinmu zan nuna muku yadda za ka haɗa logo ka sa a kan tasharka, ma'ana ka sa a kan YouTube channel ɗinka kenan. So da yawa misali idan ka buɗe email address, misali idan Abubakar ka sa suna, za ka ga sunan kan abin da zai appear a kan account ɗin naka kenan, za ka ga ya sa A a kai. To yau zan nuna maka yadda za ka canza wannan kalar, ka sa wata kalar, ka sa abin da ka ga dama, ka sa ko hoto ne ko da wani abu ne haka. To da farko dai za ka shiga cikin Play Store ɗin kan wayarka. In ka shiga Play Store, sai ka danna wajen searching, sai ka danna logo maker kamar haka, sai ka danna search. To ga shi nan wannan na ukun, za ka gan shi wannan na ukun, sai ka danna a kai, sai ka yi installing ɗin shi. Da yake ni na riga na yi installing ɗinsa, sai ka danna kan, in ka yi installing ɗin shi sai ka danna open, zai buɗe ma haka. Sai ka ba shi permission allow, sai ka danna yes. To yanzu abin da za ka yi, sai ka danna create logo. Shi wannan create logo ɗin shi ne logo ɗin da za ka haɗa yanzu. Shi kuma wannan my logo ɗin shi ne logo ɗin da bayan ka haɗa ka yi saving ɗin shi. To yanzu ya za mu yi, sai mu danna kan create logo. Sorry wannan talla ne. A nan sai ka zaɓi kalar logo ɗin da kake so. Kowane kala ne sai ka zaɓa. Kun ga su suna da yawa. Misali, bari a ce na zaɓi, bari a ce na ɗau wannan. Bayan na ɗau wannan, ga shi dai logo ɗin ya yi kyau yanzu, ya tsaro sosai, ya yi kyau. To in kana so ka sa suna sai ka danna nan add text, sai ka danna a kai. Misali a ce yaro, sorry, a ce yaro, sai ka danna OK. Sunan zai dama. Misali a ce a nan zan sa shi. In kana so ka ƙara wani sai ka ƙara danna a kai. A ce tech, sai ka danna OK. Misali haka. Kun ga logo ɗin ya yi kyau. Misali in kana so ka ƙara kamar haka, kamar ni da yake ni nawa yana da tsayi. Kun gani? To in kana so ka rage tsayin shi sai ka danna. Ga shi nan wata alama daga gefen ɓangaren hannunka na dama. Sai ka rage mata tsayi misali. Kun ga wannan ya yi kyau. To in za ka canza background sai ka danna kan background. In za ka canza ma'ana fuskar logo ɗin sai ka danna a kai. Ga shi an za ka ga inda ka sa background. Nan BG background, in za ka sa background ɗin akan hotunan kan wayarka ne. Shi kuma wannan background ɗin shi kuma shi ne wanda yake asalin na kan logo ɗin, sai ka danna akan background. Kun gan su? Suna da yawa. Suna da yawa background ɗin. Misali a ce, bari a ce a sa wannan. Kun ga wannan haka logo ɗin ya yi kyau sosai, ya fita. To abin da za ka yi sai ka danna akan save. Sai ka danna save. Zai yi saving. Sorry talla ne wannan. Kun ga ya riga ya saving. Sai ka dawo baya. Sai ka sa yes. Sai ka shiga kan my logo. Sorry kun gan shi? Kun ga logo ɗin ko? To da fatan dai kun ji daɗin wannan abin da muka koyar yau. Da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa inda za ku sami bidiyon mu insha Allah. Mun gode.